gaskiya a rayuwa ba zai taɓa zama lafiya ba. In da aka ce baka da gaskiya a rayuwa wallahi ba za ka sha ba. Billahi lalli. Ta kawo mutane labarin ƙarya. Kai baka ga abu ba, kai baka gani ba. Abokina ya ake ciki ne a kwana biyu. Lafiya wallahi. Ina ganka duka ya mutse ne gashi nan ana ta cilin a gari muna shiga GRA muna kwaso yan mata amma ba da ka. A to abokina kaji kawai a yanzu ina ta so in wayar da kai wannan rigan da kake sa da wannan hulan ina ta so in wayar da kai abokina. Wannan rigan da gani gado ne. A wannan rigan gado ne kakan kakana ba shi ba kakan ba shi ba shi ma kakan ba shi ba fa ainihin kakan shi yasa rigan nan ba ma shi ba na gaban na can kana so ka ce min kakan da ko kakan kamar bai san shi ba kenan. To ba ma shi ba na gaban. Lalle abokina yanzu dai bari in baka wani labari. Nan Millennium City nan bayan Millennium City ji arziki nan da nake gaya ma can na je na samu wata zan kaɗa yarinya ba kai ka ganta ne wata kyakkyawa fara ta fito a wata motar mata me masu na ma ka rike sunan mota wanda zan zo in baka labari ka gane to muna nan ina nan sai na turo waya na bayan na turo waya ina zuwa ta bani numban ta bayan ta bani numban ta sani cikin gaban motar ta wani AC da nake ji wani AC da kake ina nan cikin daji kuka shiga kuka yawa ka gane inda kaman ba kana gurin ake a wannan ba ina ga ma AC nan da nake ga ma da ta fara buga ni tana buga ni sosai tashi na saba da na zo gida za a ce man ga wani tuwo tun miyan kuka inda ma ni duk duniya ka san tuwo dai to ba dai a cewa komai abinci ka gane kai ana baka kana sha ka bari wannan mun saba gugurumaya da miyan kuka ni da kai wannan kuma muka fita tilin ni da ga ma abubuwa ne daban-daban ga su askirin su ne kai abokina kana jina kuwa a'a ya ina ta